yadda scammers suke samun kuɗi, su tara magudan kuɗaɗe ko kuma su gudu da kuɗaɗen ku biyo ni cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda suke. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku like din wannan bidiyon, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Yawwa, barkanmu da dawowa. So da dama mutane 'yan Najeriya za a ga sun fiye son banza, wanda in mutum kuma ya fiye son banza shi ma dole wata ran banza za ta haushi. Za a ga an buɗe platform baka san daga ina ya fito ba, kawai za a turo ma a ce ma ka sa kuɗi, misali a ce ma ka sa 500, duk bayan awa ɗaya za ka samu naira 100, a kwana 7 za ka samu 5,000 misali. Sai ga mutane, mutum ya ɗauko magudan kuɗi ya sa. To irin haka ne yadda suke yi. Farko za su ce ma in ka yi rajista za a baka kuɗi kaza, kuma za ka iya cire su. In ka gayyato mutum kaza za a baka kuɗi kaza, kuma za ka iya cire su. Sai ga ana ta gayyato mutane, wannan ma ya ce ma to yanzu in ka sa 1,000 za a baka 5,000 a cikin kwana 3. sai ka sa a baka, misali in wannan ya sa 1,000 sai a biya wannan da shi, in wannan ya sa sai a biya wannan da shi. Haka suke, za su tara jama'a. He ga kamar abun da gaske ne, kamar zai ɗore. He ga mutane suna ta sa kuɗinsu. He ka gama sa kuɗinka, he su fice. Saboda haka duk wani abun da ka ji an ce ma wai ka gayyato mutum kaza kafin ka samu kaza, ko kuma a ce sai ka sa kuɗi kaza kafin ka samu kaza, in dai baka tabbatar da abun ba, kawai a online ka ganshi ka fece. Za ka ga duk wanda yake samun kuɗi a online, to ba wai ha kawai ya shiga a lokaci ɗaya ya fara samu ba, dole sai ka tsaya ka koya abun kafin ka fara samun kuɗi a online. Ba wai ha kawai za ka shigo gadan kawai ka ce kai za ka fara samun kuɗi a online ba. A yau ka shigo kuma a yau za ka fara samu, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka tsaya ka koya. Saboda haka akwai courses wanda aka tanadar wanda sun kai 350, wanda za ka koyi graphic design, freelancing, affiliate marketing da dai sauransu, wanda za ka tsaya. Akwai PDF, akwai videos wanda za a nuna ma yadda ake yi, amma ya ka tsaya ka koya kafin ka fara samun kuɗi a online. Duk mai son wannan courses din ya danna link da yake karkashin wannan bidiyon, ko kuma a saman wannan bidiyon, ya danganta da yanayin inda kake kallon wannan bidiyon. Sai na ji ku.